me yake damun ka ne? Ban gane Yau shekara 3 kenan an kama ka da akwai gidanta. An kama ka da ta gidanta. Har sai da sata ce maka ne na mako ko kuma dukan ne maka ne ba. To albahirin ka. Goro. Qur'ani ba sato ta ne ba. Wannan da dadi akuya da kake gani. Sai da in je har can an awaki aka zabo mu ita. Darin ana sauke su a trailer ina ga. Wannan sai bare da gaske. A yan awakin? Bare da gaske. Ai ta suna ce da kake ganin ta. Wallahi suna za a yi. Waye dai suna kai da gidan ku dutse? A gidan mu za a yi suna mana. Waye dai suna? Kai ka manta da shahararren mawaƙin mu na unguwa uku gabaki daya? Waye? Me yin rafin din nan? Wato Alhaji Sakata? Ka manta da shi ne? To shi ne yanzu ita da suna. An shiga gidan rediyo da kababan yada labarai dai an yada ya koma Alhaji Keke. Alhaji Keke ikon Allah. Amma fa sunan yanzu. Wallahi yanzu zuwa zan yi a lalata. Ai mata rukus. Ai mata rugurugu. Ai za ya wanda ana ga.